ado kai ina record to jama'a kun ganga director Elias yana zonetki TV station shi yana ne yana ta aiki ni kuma ga nan nazo gurin shi kama shi sun kuma zaune gaje gaban shi yanzu dai wurin ya da yin ina cikin dai shirye shirye jare jare har yanzu yana cikin jare jare kun ganda nake zaune ga wurin host ke zama in zaka host ba zan fara host Rufkatu ko dai Fidos ko Karim ko kuma Shehu ko Wasila ko sauranku eh bi ke dai shi ban host shi shi so funny kun ganda members da su zamna host na nan yana hostus wallahi da rata ya design wurin fine Allah ya mun Allah ya sa mu dace sai sai yi kokari eh masha Allah da Karim ya zo video nan gama ya zuzuba kai to bari